abokina ake ciki ne. Ran da sai a hankali ba. Ni gaskiya garin nan nashi gaba ɗaya ni sai a hankula wallahi. Wallahi Allah komai shiru ne. San lamarin ni ka san me yake ma bata min rai a garin. Yan matan garin ne ba suna da reni ba. Akwai wani mutumi wallahi yan nan tasa ina son ta amma kawai fa ina jin tsoron ta ne ba. Haba bros ai kawai in kana san yarinya ka gane ka je ka sa ba hankali bi secret ka dan mata magana ya ake ciki ba ai mata yanzu duk sai da packaging ai ka gane ai haka gane ba yarinya kana ganin ta tashi sosai fa amma baban ta soja ne shine da kai ka kaba ta mana irin wannan abu ina ai ni fa sai iya zancen soya bane amma na san kai kana zuwa zaka sace mana zuciya me mace da Allah ta yi iyayi wallahi kai da batunka wannan wallahi ba kan yara ba ya bros wannan yarin fata mu ana ta ce ba gani na kawai da kai na da kai gaskiya ta mun yarinya ne za ya wuce na da batunka abu sai ka Allah shi ke zai waye ba shi ke nan ba ruwa ne ku je ba ruwa na Assalamu alaikum. Biyar Allah, inda na farko dai ni bako ne ba ɗan garin nan ba ne. Kuma a gaskiya tun sanda na ga kika wuce gaskiya kika tafi da zuciyata. Shine na ga ba zan yi gazan haƙuri ba. Ya kamata in zo in same ki in gaya miki abin da yake cikin zuciyata. A gaskiya ke kyakkyawa ce. Kwarai da gaske. Kuma a gaskiya ke kyakkyawa ce. Kuma domin tun da nake ban taɓa ganin yarinya da ta kwanta min a rai irin ki ba. Daga kallon ki kika harbi cikin zuciyata na ji a raina ke tawa ce kuma ina son ki ina muradina. Kin ga ba kyau ka rike abu a cikin zuciyanka ba tare da ka bayyana shi ba. Shi yasa ma har na same ki nake ga miki cewa ina son ki. A gaskiya ke kyakkyawa ce kuma ke mace ce wacce za a zo a nuna a ko ina. Kuma zan yi fariya da ke in yi alfahari da ke a matsayin budurwata. Domin in har na same ki na yi daɗi. Kin ga yadda kike da kyau a gaskiya ke kyakkyawa ce abokina me zaka ce kin gane ko gaskiya kin yi dace wallahi saboda abokina gaye ne dan wanka gashi kuma ina gaya miki a yanzu zaka babbar kasuwar da take Abuja ba kuma a Gontas gida da zaki kan shi cikin garin Abuja amma ya san baby okay number ta kice invitation din bikin aure na ne